mai sai ta 'yan burin yabi 'yan cafke. Baba Buhari na yi nufi wasu sun gano, domin masu hankali du sun auno. Mu mun san rugar ka ba a rasa nono, Baba Buhari bincike su ka tono. Sandu kafi na rabbana babbar gona, kai nome ka sai shiri sai an kwana. Ga malam garkuwar ka na Kaduna, shi ne ke kiran mutane su zauna, su gane kasar ga kai mata rana. In ji malam Nasiru ne na Kaduna, yayi yaƙi akan ka babu ina kwana, ya sa himmarsa babu dare rana. Malam Nasiru Buhari iyayena, a tsakani Allah na san da amana. To ku duk mahassada yau kun kuna, kowace wutar karatu ta kwana, to shine ya kwana ai bai bacci.